Mai gida ina kwana, lafiya uwar ƴaƴana. Ramadana ya kaura ya wuce tuni, mun yi azumi shida a wata na Shawwal ya wuce tuni, a wata na Zulqa'ada mun yi azumin sunna ka tuna mani. Baraka faɗa har ka jaddada, Me na jaddada miki ne gimbiya uwar ƴaƴana. kai ka ce a goman farko wata na Zulhijja, kai ka ce ibada a cikin yinin su tafi duk yinin da ba su ba. Ni na faɗa ba, magana ta manzon Allah na jaddada sallallahu alaihi wasallam. Ya abin yake mai gida uban ƴaƴana, Manzo yake faɗa a hadisi tsaya kici, ma min ayyamin al'amalu salihu fiha ahabbu ila Allah khairun min hazil ayyam. fassara da Hausa. Duk wani aiki da zaki na ibada wanda ya fi alkhairi soyuwa wurin Allah, babu kamar wanda za a yi su cikin ranaku guda 10 farko na Zulhijja. Kin ga wani nan 10 na farkon Zulhijja, fallalarsa ta zarce dukkanin dararen ƙarshen watan Ramadana. Godiya ga Allah mai rahama gurin bayi. To wata na Zulhijja gashi zai shigo, kwanaki guda 10 nasa na farko, ni ya kamata musulmi za mu lazumta. Kana Rasulullahi ya suma a Zulhijja. Fassara mani. Manzon ya kasance yana azumi ɗai har guda 9, tun daga ranar farko har zuwa 9 a cikin watan Zulhajj baya makara. Mai gida ka samo mana tanadin sahur har da buɗe baki. Babu damuwa mata ta uwa ga ƴaƴana. Wanda azumi sai me zan yi mai gidana, a wata na Zulhijja me yayi manzo na, me ya gabatar manzo daga Amina. Ya faɗa a hadisi annabi ya ce fa aksiru fihinna min at-tahlili wat-takbiri wat-tahmidi. Ka sani habibi na bana jin larabci, Zani fassara baby koma ba dan ke ba. Me yawaita maimaitawa yake nufi, me tahlili me takbiri me tahmidi. to tahlili takbiri tahmidin ma ai zaka warware su. Allahu akbar Allahu akbar wala ilaha illallah Allahu akbar Allahu akbar walillahi alhamdu. Mu maza muna iya mu yi shi bayyane, mata ku sai ku sirranta ku yi a zuciya. Allahu akbar Allahu akbar.